plastic da kake da shi wannan za ka sa musu national ID card ɗinka na plastic. Ya za a yi, za ka taɓa I am ready nan gurin, nan za ka taɓa, kana taɓawa zai kai ka gurin da za ka sa national ID card ɗinka. Bari mu taɓa gurin mu ma. Ga guri na an sa add from hoto, za ka sa gaban hotonka kenan. Bari buɗe kyamara. Ba matsala. Yawwa yanzu mun ɗau hoto, bari mu danna nan good. Yawwa mun tura shi, bari mu ƙara ɗaukan bayansa. Bayan ka dauki wannan hoto gaba da baya, sai ka zo ka danna next step. Ga next step ga inda za a kawo ka nan gurin, za ka sa first name ɗinka, nan last name, nan kuma idan kana da suna na uku middle name za ka sa shi. Sannan nan gurin ga wata kibiya za ka ɗan taɓa ta kaɗan da nufin za ka zaɓi yanayin da kake, mace ne kai ko namiji. Nan kuma guri ne za ka sa date of birth ɗinka, shekarun haihuwa. Nan gurin kuma guri ne za ka sa number ID number ɗinka, manufa number da ke jikin ID card ɗin naka za ka sa ta a nan gurin. Sannan ga shi nan za ka zo again, za ka select na Nigeria. Bayan ka sa Nigeria, sai nan gurin za ka zo ka sa adireshin ka da kake amfani da shi. Wannan address line 2 wannan optional ne, ba dole ba ne. Sannan kuma ga guri nan an sa city, za ka zo ka rubuta garin da kake, misali idan Kano ne za ka sa Kano. Sannan nan gurin kuma again za ka zo ƙara tafa sunan garin naku, manufa in Kano din ne again ka sa Kano. Ga nan gurin an rubuta zip postal code, nan kuma za ka sa postal code ɗinku. Nan gurin kuma za ka sa expiring na ID ɗinka da kake amfani da shi, ko kuma expiring ID, manufa yaushe ID ka ɗinka zai yi expire. To amma idan ba za ka sa wannan ba, sai ka zo nan gurin ka danna, manufa kana neman ganin cewa ID ka ɗinka ba zai expire ba. Ni dai na yi nisa so, sanki ne zahiri, in ba ke ba sai rijiya, in shiga lambari. Wanda ya so ki kamani da shi ne, akwai bugun tambari. Dole ɗau guda ɗaya cikin boran nan akai kabari, ko kallon ki ban san hali.